zuciya jini jijiya soyayya ta kina nan. Kasar Indiya ko Saudiya na je ma kinan kina nan. In kina lafiya ina lafiya idan ba kyanan bana nan. Zan haukace rabona da ke. Motar san ka ce na hau zan yi tuki ba na sa in tsaya bare in taka birki nisuwa kai ke sani in ta shauki ni ɗaya ce ka ɗauka guda babu sirki godiya na yi ma don ka karrama ni. Naki ne Ni taka ce da duba ke sake ƙara kallona soyayya ce tsantsa a idanuna matar kirki da kika bani girmana zan daɗi in kin ka kira sunana da ke ni fice kyakkyawar mace ce. Ina kwana na gaida kai masoyina mu je dining domin ka ci girkin hannuna in za ka fita na yi marakiya mai ban kwana in ka tafi za mu ta kewar juna don tsantsar sabo ba ma san rabo bo. Ni naki ne Ni taka ce bugun zuciya in ba ke ba zan yi motsi ba ya zinariya adam mata in ba ki bai cika ba takawar ki ɗaiɗai in mata ba tamkar ki yau a fagen gata ni ke san kikin zama irgata zan aure kikin zama matata. na ɗauko na baka ka miko minin naka soyayya da kai mu kai musaya. Na ja sun kyale kofa ta kulle sun bar ni ke dole.